Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata 'yan uwana. Magana da nake faɗa muku Allah maganan serious ne ba maganan wasa ba. Maza da muke ganin su yanzu sun wuce tunaninmu. Sun wuce inda muke tunani. Su ma haka kazalika mata. Dan ba za a yi ta magana kaɗai akan maza ba kuma a faɗan halayen mata kanmu. Halinmu da yawa wallahi bai da kyau. Maganan gaskiya ne. Idan aka faɗa sai a taso a yi ta zagin mutum, ana zagin mutum kaza kai ba ka yi kaza. Ba haka ba ne. Kowa yana yin laifin nan. Wallahi maza da muke ganin su ba abin da suka fi so a aure irin su auren mace mai natsuwa, mai hankali, wanda za ta iya tarbiyyantar musu da 'ya'ya. Da kuke ganin irin kai saurayi a ta bibi ina son ki, ina ƙaunar ki, me kaza. Bayan soyayyen nan da yake faɗa miki yana son ki, yana ƙaunar ki, a baki ne bai kai zuciya ba. Mu kuma mata da an sake mana kuɗi, an furta ana son mu, jiki na rawa. Wani yana suna, yana da kuɗi kaza. Wallahi muna cutan kanmu ne. Muna cutan kanmu. Rayuwar da kuke gani yanzu maza sun yi wahala. Maza sun yi wahala fiye da yadda ake tunani. Kullum zaka tashi cikin dare kana roƙon Allah ka fito min da mijin aure, in yi aure na in huta kaza. Mata ɗaɗɗaya ne ba sa wannan, ban cire kaina ba. Ni ma ina yin addu'a dan ba haramun bane. Su dan Allah wallahi muka gyara rayuwarmu, muka gyara mu kanmu. Wallahi za mu ji daɗi kuma za mu samu mazajen aure. Allah da gaske, muka gyara rayuwarmu, muka gyara kanmu, za mu ji daɗi kuma za mu samu mazajen aure. Namiji da kake ganin shi duk iskancin da zai yi ado ne, amma ke mace zai ringa bibiyan ki ne har ƙarshen rayuwanki. Ko kin yi aure kin haifi 'ya'ya, wannan sunan da aka sa miki na 'yar iska ba zai taɓa fita ba. Wallahi ba zai taɓa fita ba. In 'ya'yan da kika haifa ƙawayensu ba su sani ba, iyayensu sun sani, su za su ba su labarin ki, su ba da labarin rayuwanki da rayuwar da kika yi a baya. Da an yi faɗa da ɗanki, abin da an ce mahaifiyarka kaza ko mahaifinki kaza. Dan Allah mu gyara kanmu, mu gyara rayuwarmu, mu gyara duk wa'insu abubuwa da muke yi. Duk abin da ɗa namiji zai yi a rayuwar yanzu ado ne a wurin shi, wallahi ado ne a wurin shi. Dan da ya bari ya riga da ya wuce, amma mu fa har ƙarshen rayuwarmu haka zai ringa bibiyan mu, yana bibiyan mu. Dan Allah 'yan uwana mata mu gyara halinmu, dan Allah.